Alhaji Atiku Abubakar wace shekara ce ka fara neman takarar shugaban ƙasar Najeriya? 1999. Gashi ka fito a wannan karan me zaka ce? Allah ya bani wannan karon. Amin sun amin. Idan ka ci to me za ka kawo mu 'yan Najeriya? Ci gaba. Wani irin ci gaba? Zan bude iyakaci abin nan boda. To idan ka ci nawa za ka ba kowane ɗan Najeriya domin wanke su daga cikin talaucin da APC ta sanya su? Miliyan 10. Za a ɗauki lokaci kafin ka ba su kuɗin kuwa? Nan take. To me za ka ci ma 'yan APC? Kamar yaya? Kurin alƙawallan da suka ɗauka. Ta kasa. Kana nufin ba za su iya cika alƙawallan ba kenan? Kwarai da gaske. Ina fatan idan ka ci za ka cika mana alƙawallan da ka ɗauka. Na taɓa yi an gani. Kana nufin kayi kuma ka cika alƙawallan? Kwarai da gaske. Dama mun sani ku masu hannu da shuni ba ku yin mulki domin kuɗaɗen al'umma. Me kake nufi masu hannu da shuni? Masu kuɗaɗe. Kwarai da gaske. My name is Bella, B for Bella. Fuck a design, you love a channel.